Kai. Kasuwa ta lalace. Yanzu gabaki daya sai ka siyo kaya. Ka dinga zama babu ciniki. Yanzu wata hudu kenan. Ina yawo da su a ka. Kai. Allah ka customer kowane iri ne. Ba shi sari kawai huta. Malam barka dai. Barka dai. Kai ikon Allah. Ya kokari. Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Ga ci addu'a ka kan su. Malam wannan giginya ce ko me? Goruba ce. Goruba ce. Haka mai laushi? Ke mana. Goruba ce. Ka san idan sanyi ya zo sun fi nuna. Haba. Allah. Gashi. Malam amma kare na mu wannan ce goruba? Ke mana. Gashi kana gani? Goruba daji kenan. Goruba daji? Ke mana. Ikon Allah wannan kowa magarya ce wai aka fasa ta cikin kwalaye haka ko me? Wannan dinya ce. Dinya? Dinya ce. Haka dinya take malam ni ma fa nayi zaman kauye fa. Hoke na manta ya hakuri da Allah. Ba customer haka. Karas ne ashe. Karas? Karas ne. Dan iska ne ni fa da gannan ya za ringa yan baka magana. Wannan ne karas? Karas ne mana. Haka karas ba dogaye ba ne? Kai, gaskiya yana da bantuwa. Ya hakuri da Allah. Hashe da bino ne. Ban ma san da bino bane sai da na tsaro. Malam wannan inibi ne fa. Oke. To ni kaga ban ma san me nake saidawa ba shi. Haba. Ban sani ba. Mutum shi da suka tambaye ni kana da inabi na ce babu. Wannan inibi ne wannan kuma ai apple ne. Wannan ne apple? Mana. In ka kare na ba ni nake saidawa ba? Kai baka ma san me yake saiwa ba kenan. Goruba ne mana. Yau wato nawa ne ai goruba ba su da tsada ai. Goruba ba tsada. Nawa ne wannan katar? Wannan ko wannan? Wannan nawa? Ka 300. Ka 300. Ka 300. 100 nawa? 300. Goruba? To ba goruba tura ba ne. In ka tuwa ce fa. Gaskiya ni ba zan iya siya 100. Wannan kuma nawa? Ka 150 kawai. Ka 150 mana. Amma tana da zaki ka san wata goruba sai ka ji ta da bauri wata ka ji ta da zaki tana zaki wannan. Abin da aka shuka ta da siga. Aba. Da siga aka shuka ta fa. Ya za a ce an shuka abu da siga malam? Ya mana. To ya za a na gane tana da zaki? Tauna maka dai ka gani? In cika ji ne. In dai ci in ji dai ni ne zan siya ai ba kai ba. To ci mana. Okay. 150 ai ba tsada. Ya ka ji ta? Amma ka kace Kano kana na sana'a. Shekara 17 kenan. Kuma daga Lagos na baro. Na dawo nan. Ai ba kai zama a daga? Kai? In ka san gada. Hagu malaba duk nan na zauna ba. Wai ka san yanda abin nan yake da zaki kuwa? To ni tunda nake sayarwa ma ban taba ci ba. Haba. Allah ban taba ci ba. Daga taba ci ba? Ina ci jari zai kari. Ci mana. Saboda Allah. Allah ci. Kai. Ka customer me tausayi? Kana sai da abu amma baka taba ci ba? Hakuri. Hanya nan goruba ne kuwa? Oke kai baka ma san me yake sayawa ba da. Ni na je suwa. In ci aban goruba aka ce. In ta ce. Na ji kaman mangoro. Kashu ne. Inda nake ban taɓa cin apple mai daɗin wannan ba. Allah saka da gidan aljanna. Amin. 300 kenan. Me? Kudin. Kudin me? Kudin wannan abun. Insha Allah zai kawo kasuwa zan je in gaya wa mutane cewa abin ka yana da daɗi. Hari? Na gode sosai. Ni ne da godiya. Wana bi ka godiya saboda
mutumin da zai kana yawo a rana kana faman talla ya sai abin da kake saidawa ka ci ya ai Malam kudin fa. Kudin. Kudin me? Kudin gwari ban. Kudin me? 300 fa. Wace gori ba? In ka ci ɗaya na ci ɗaya. Na ce maka testing zan yi. Kamar ya testing. Wadda na ci ɗaɗɗa zai ba sani ba ko tana zaki ko ba ta zaki da ɗaɗɗa na ji yadda take insha Allah. To ni wadda na ci fa. Wadda ka ce ba kai ka ci ba wannan? Kai baka ce in ci. Da na ce ka ce to dama ba kayanka ba ne? To rike abinka. In dama kai ka sai min aiko? In kai ka sai min in ka rike abinka. Yanzu ni je ka ban ko 250 ne. Me? Me nake zafi saboda ni ma kayan yebowa nake. Ba jari na bane. Haba. In handa. Yebowa ka zo? Ye mana. Yebowa nake a kamfani. Allah kawo kasuwa. To ka ban kudin mana. Ni yanzu nan ne ya bana. Canji ne ko me? Dan kana da account ma transfer. Me account? Account sai ma transfer ni ban da kashi wallahi. Ni ban san wani account ba. Haba. Account na banki inda ake ajiye kuɗi. To ni na san hanyar banki ne ma. Bare ka ce wani account? Na san hanyar banki ne. To wallahi tallahi ni ba fito da niyyar cin abu wallahi ni ban da kuɗi yas. In ba ka da kuɗi in ka tare ni? Allah kawo kasuwa. Na halin da Allah sai ma tsirara ka biya ni kuɗi na sai ka rigan nan ma za ta 250 kuwa. Wannan rigan ba za ta 250 ba. Kawai ka bani kuɗi na. In ba kuɗin ka? Ya mana. Sai dai ka sa Allah ya isa. Sai dai sa Allah ya isa? Mana.